بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم. عن عبد الواحد بن سليم رضي الله عنهما قال: قدمت مكة فلقيت عطاء بن أبي رباح فقلت يا أبا محمد، إن أهل البصرة يقولون في القدر. قال: يا بني، أتقرأ القرآن؟ قلت: نعم. قال: فقرأ الزخرف. فقرأت حاميم والكتاب المبين، إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. فقال: أتدري ما أم الكتاب؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه كتاب كتبه الله قبل أن يخلق السماوات والأرض، فيه إن فرعون من أهل النار، وفيه تبت يدا أبي لهب. قال عطاء: فلقيت الوليد بن عبادة بن الصامت صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسألته: ما كان وصية أبيك عند الموت؟ قال: دعاني أبي فقال لي: يا بني، اتق الله واعلم أنك لن تتقي الله حتى تؤمن بالله وتؤمن بالقدر كله، خيره وشره، فإن مت على غير هذا دخلت النار. وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أول ما خلق الله القلم، فقال: اكتب. فقال: ما اكتب؟ قال: اكتب القدر، ما كان وما هو كائن إلى الأبد. رواه الترمذي وأبو داود. An karɓo daga Saidi Abdulwahid ɗan Sulaim, Allah ya ƙara masa yadda ya ce: na zo Madina, sai na haɗu da Ata'u ɗan Abi Rabah, sai na ce da shi, Abu Muhammad, mutanen Busra suna kace nace a kan sha'anin wato ƙadari, ma'ana suna zantuttuka a kan sha'anin ƙaddara. Kala sai ce: ya bunayya, ya kai wannan yaro na, a ta ƙarar Qur'ana, kana karanta Qur'ani, ma'ana za ka iya karanta Al-Qur'ani? Wato abinda su mutanen suke kace na ce a kai, akwai wanda suka tafi akan babu ita wannan ƙadara, ma'ana magana a ce komai killan jini ranza ne. Ya ce: to wannan maganar babu ita. Akwai waɗanda suka tafi daga cikin mutanen lokacin, rigingimu dai ne aka yi da yawa, don a lokacin ne aka samu ƙadariyawa, aka samu khawarijawa, aka samu waye mu'tazilawa, duk a wannan lokacin ne. To shi ne ya ce: kaga ka hutar da kanka, ba ka karanta Alƙur'ani? Ya ce: a, ina karanta. Ya ce: to karanta man Suratul Zukhruf. Sai na karanta masa Hamim wal Kitabul Mubin, wato na rantse da wannan littafi, wal kitabi, na rantse da wannan littafi, Al-Mubin, abun wato Al-Mubin mai bayyana komai dalla dalla. To anan jiya, ko da yake dai a talmihan ko talwihan ko khatafatan, na yi magana akan inna ja'alna Qur'anan. Amma alkitabu, kamar yadda ya gabata jiya ɗin, shi an ambace shi da alkitabu ne saboda yukutabu, ma'ana
Qur'ani ka iya cewa shike dauke da sirrin rubuta abu. Saboda haka albarkar Al-Qur'ani ne wannan zamanin ya samu printing printer abubuwa na bugawa. Albarkar Al-Qur'ani saboda Allah ya ce da shi kitabu, shi kuma kitabu abinda za a rubuta a aje shi ne kitabu. Kaga At-Taura, Injila, duk wasu ababe ne Allah yake baiwa annabawan directly da su. Kaga Injila misalin At-Taura, kaga ai addu'a su annabi Musa yake bambaro ta inda yake yake munajati da Allah din. To in ya tsaya ma'ana duk abin da za a gaya masa na farko Allah, to dutse ne kawai sai in ya gama da ya kama sai bambaro. Kamar yadda ka san alawa, idan ka manna alawa da alawa da ka bambaro sai ta fallo, to haka dutsen ya zama. Saboda haka dutse na farko, Allah farko, Allah na biyu, Allah na uku, Allah na hudu, to haka ya rungumo su. Saboda shi mutum ne mai karfi Annabi Musa, abinda zai dauka yana da yawa. Na farkon da yazo kasan da yazo ya samu harka ta cabe shi abinda samiri ya ja hankalin Bani Isra'ila. Annabi Musa yana can yana miƙati, shi kuma kawai sai ya taro sai ya ce Annabi Musa ga Ubangiji ku, Annabi Musa ya kiɗa mai ya tafi wayawa da wahala. Wane ne Ubangiji ya ce ga wannan san? Sai aka rinka zagaye sa ana fito ana tafi, ana fito ana tafi, wai shi ne Ubangiji kuma shi ne za a nemi yardarsa. To shi ne Annabi Musa da ya dawo allunan na farko ya yi fushi kawai sai jefar da su. To dutse me zai yi? Farfashe waye? Kawai sai ya farfashe. To da ya farfashe shi ne kuma da rigima tsakaninsa da ɗan uwansa ya hankalinsa ya lafa, kuma fushin nasu ya kwanta. To shi ne ya koma ya ce Ubangiji na ga mutane na da samu sun yi ta'aza gashi gashi. To shi ne sai kuma sai aka sake ba shi wasu alluna. Amma ba wai kake zaton alluna ne irin waɗannan na biki, a'a wajen dutse ne in ya tsaya inda yake munajatin kawai da an gama wahayin wannan kawai sai faru. Sai kuma sai na gaba shi kuma sai ya dinga ganin rubutun da ya cika sai ya faru, da ya cika sai ya faru, da ya cika sai ya faru, da ya cika sai ya faru. To haka har sai da allunan abinda ake san a ga ai kuma da su suka kare aka ce to shikenan dauki ka je ka kai musu. To shine. To amma shi Al-Qur'ani kitabu ne, rubuta shi ake. A zamanin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a duk Makka, mutum ɗaya ne yake iya rubuta, wato yake da language biyu, yake kuma iya rubutu da su. Shi kadai ne abin nan Waqatu bin Nawfal, shi kadai yake rubuta At-Taura da Ibrananci ya fassara ta da Larabci. Sauran duk mutanen ummiyu ne dai su ji kawai. To amma shi kadai ne yake da wannan. To amma shi Al-Qur'ani sunan Al-Kitab ne saboda yukutabu. Na'am. Al-Mubin, wato mai bayyana komai, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa tibyana li kulli shay'in, kuma inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, la ma farratna fil kitab min shay'in. Inna ja'alnahu, mu mun sanya shi Qur'anan, Qur'ani ne abun karantawa arabiyyan, wato balarabi, ma'ana da harshen larabci shine arabiyyan. Larabci harshe ne wanda yake zaka ce yafi kowane irin harshe fasaha da kuma iya bayyana abu. Ana cewa Imam Suyuti lokacin da zai yi tafsiri ya kammala tafsirin daya, babarsa ta ce yanzu kai nan yanzu zaka iya cika abinda Jalaluddin Muhalli yayi? Yace ai zan iya. Shine take tambayarsa to sunan zaki nawa ya sani?
yana ce sunan zaki ya san dari ba daya, sunan zaki kawai ana ciya da shi kaza, ana ciya da shi kaza. To kaga arabiya littafi ne wanda yake da yalwa, yalwar da babu wata, babu wani harshe da yake da yalwarsa. La'allakum, la'alla malamai shi Imam Suyuti yana cewa la'alla, wato in ta zo a harshen Larabci littaraji ana cewa tayi, amma a cikin Alkur'ani ba littaraji ba ce. Duk inda ka ga la'alla a cikin Alkur'ani sunan ta haƙiƙa, ta aƙiluna, kwa hankaltu. Ma'ana in dai har mutum zai rinka karanta Alkur'ani to zai zamanto mai hankali. Wa innahu, yadda lamarin da sha'anin yake, fi ummul kitabi, shi Alkur'ani yana cikin ummul kitabi, ladaina a wajenmu, la'aliyun, maɗaukaki ne hakimin, mai hikima, ma'ana mai bayyana komai. Faƙalin sai ce aka da neman ummul kitabi, ka san ummul kitabi ɗin nan? Ƙul, sai ce Allahu wa rasuluhu, Allah da manzansa alamu su ne suka sani. Ƙalin sai ce fa innahu kitabun, wani littafi ne, katabahu Allahu, da Allah ya rubuta shi, qabla an yakhluqa as-samawati wal arda, kafin ya halicci sammai da ƙasai. Fihi, wato a cikin wannan littafin na Allah yana daga cikin abin da ke rubuce a wajensa, inna fir'auna min ahlin nar, fir'auna dan wuta ne. Kaga a lokacin fir'auna babu maganan ma zai zo, amma an rubuta cewa inna fir'auna min ahlin nar. Wa fihi, wato a cikin littafin akwai tabbaci ya da Abu Lahab, an tsinewa duk wani ƙarfi da Abu Lahab yake da shi. To a lokacin babu zancen Annabi Ibrahim ba, balantana a ce har wato wa'annan su samu, to amma Allah a wajensa shi abin haka yake, tabbata da Abu Lahab. To kaga wannan yana nuna cewa wato kaddara din nan, abinda Allah ya shirya tuntuntuni shine abinda yake wakana, ba wani tsawa. Na'am. Sai wanne? Qala ata'u, ata'un ya ce falakitul walid ibn ubadata, sai na haɗu da walid ɗan ubadata ɗan samin sahibi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato abu sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasaltu, sai na tambaye shi, ma kana wasiyata abika, me wasiyar babanka inda al-maut ya yi rasuwa? Kana, sai ce da'ali abi, babana ya kira ni, faqali, yace da ni, ya bunayya, ya kai ɗana, ittaqillaha, kai tsoron Allah, wa alam ka sani annaka kai lan tattaqi Allah, ba za ka iya jin tsoron Allah ba, hatta tu'mina billahi, har sai ba ka ba da gaskiya da Allah, wa tu'mina bil qadri, ka ba da gaskiya da kaddara kullihi, dukkanta, khairihi, abu mai dadi, wa sharrihi, da abu mara dadi. Fa in mutta ala ghairi hadha, idan ka mutu ba akan wannan gwadadin ba, da haltar nara, Allah zai kurumsa ka wuta. Wa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji manzo Allah tsira da mutum tabbata gare shi, ya kulli, yana cewa inna awwala ma khalaqa Allah, farko abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta, alqalama, alqalami. Fa qala, sai ya ce uktub, rubutu. Qala, ya ce ma aktub, me zan rubuta? Qala, sai ya ce uktub alqadar, ka rubuta kaddara, ma'ana abinda muke son zamu. Ma kana wa ma huwa ka'inun, abinda wato ya kasance da abinda zai kasance, dukka rubuta, ila al-abada, har zuwa abada, wato abadul abidina. To ana cewa a wata riwaya shi alqalami din nan, wato da ubangiji ya ce da shi ya rubuta, to yana rubutun wannan ma kana wa ma yakunu din nan, ya bayanin annabawa, in annabi al'umma su ta yi kaza za a yi mata kaza, in aka yi kaza za a yi mata kaza. To in ya wuce ya zo zamanin fataya, ya yi rubutu zamanin annabi, ya duk komai dai a tsare. To da ya zo a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo kan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da shi ta'addab ya qalam, yace alqalami, ai ladabi, a san me wani rubutu za a so mai. To da ubangiji ya ce da shi ta'addab ya qalam, sai ya tsage. A da alqalami ba yi da tsaga, amma da aka ce da shi ta'addab ya qalam, ka san me za ka rubuta, ka zo ga al'ummar babban mutum, to sai ya tsage. Saboda haka wannan ita ce sunna ta alqalami, har yau idan alqalami ba tsaga shi aka yi ba zai yi rubutu ba. To shine sai ya ce to ubangiji ne zan rubuta, ya ce rubuta ummatun muzlibatun wa rabbul ghafur, al'umma mai zunubi kuma ubangiji mai gafara. Saboda haka za a ga hanyoyin gafaran da Allah ya shirya al'umma annabi suna da yawa, ga sunan barkatai, in ba ka yi wannan ba ka yi wannan, in ba ka yi wannan ba ka yi wannan.
saboda haka rashin dabara ne ka dubi wani rukuni na jama'a kake dukan wuta ne ko wa'annan ba na Allah bane hadari ne ni abin da yasa kullun nake godiya shehanan mu wato kasan nan muna zaune alhamdulillah shekara da shekaru ba mu taba jin wani malami yace kada a bi wa da sallah ba misali ko a ce dan tijaniya yace kada a kuskura abu wanda ba dan tijaniya ba sallah ban taba samun wannan ba ko kuma dan kadiriya yace kada a kuskura abu wani wanda ba dan kadiriya ba sallah ba san wannan ba ka sallah ba san wannan ba balantana har a zo a ce ai kaza abubuwa wanda suke kawai kamar addinin nan na aljihun mutum ne wanda kake so za ka sa wanda baka so ka cire ka yadda shi ba haka addini yake ba addini kayan Allah ne duk wanda ka gani a duniyar nan ba wanda ya kawo kansa kowa gayyatar Allah ce yadda kake ganin kana da special invitation daga Allah shi ya kawo ka haka ya kawo kowa kuma yadda kake ganin Allah ya baka abin yi ya baka wata dama haka ya ba kowa saboda ka wuce ya ka iya da kanka yawa ka iya da kanka in kana ganin kana da kokarin ibada ne Allah ya karba amma wani wanda kake ganin shi bai da kokarin ibada ba ka san me yake yi ba saboda ka wuce ya ka iya da kanka kai dai kai talallashin Allah Allah ya karba abinda kake kuma Allah ya saka samu ka cika da imani shikenan amma ka daina shiga harkar wani shine hanyar zaman lafiya fa yawa yanzu kai inda shehane masu irin wannan karbiya ce yanzu alam na musulunci duk ba harigitse ba eh inda a ce dan dariqa in ka karbi dariqa za a ce kai to akhir duk wanda ba dan dariqa ba ka karbi shi sallah to da yanzu alam din bai rikice ba amma mu babu da wannan mu yadda manzon Allah ya faɗa cewa sallu khalfa man qala la ilaha illa allah anan aka dora mu anan muke duk wanda yake la ilaha illa allah in dai tashi zai sallah sai mu bi shi yayi ba wani ake wa sallah ba ba limamin wani masallaci ake wa sallah ba wani masallaci ake wa sallah ba ita kanta ka'aba wajen dubawa ne kawai Allah ake wa sallah to ka gani Allah ya sa mu dace to sai wanne to wannan alai sai wanda mai dubin da aka wasa da shi ba wa qala abdullah yawa ashe wajen karatu yana gefe wa qala abdullah ibn fayruz ad-dailami ataitu ubay ibn ka'b فقلت له وقع في نفسي شيء من القدر فحدثني بشيء لعل الله تعالى أن يذهبه من قلبي فقال لو أن الله تعالى عذب أهل سماواته وأهل أرضه لكان غير ظالم لهم ولو رحمهم لكانت رحمتهم إياهم خيرا لهم من أعمالهم ولو أنفقت مثل أحد ذهبا في سبيل الله تعالى ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر وتعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وأن ما أخطأك لم يكن ليصيبك ولو مت على غير هذا لدخلت النار قال ثم أتيت عبد الله ابن مسعود فقال مثل ذلك ثم أتيت حذيفة ابن اليمان فقال مثل ذلك ثم أتيت زيد بن ثابت فحدثني عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل ذلك أن كبو دغ سيدي عبد الله أم فيروز أن كبو دغ سيدي عبد الله أم فيروز الديلمي يتي نازو وجن سيدي أبي أن كعب فقلت له سنتي دشي وقع في نفسي شيء من الكدري ni fa na samu matsala a wajen sha'anin kaddara ma'ana imani da ita na samu kaddara na samu matsala saboda haka nazo wajen ka fa hadithni bi shay'in ka zantar da ni wani abu la Allah ta'ala an yuthibahu min qalbi ta yi Allah ya tafiyar da wannan hargitsin da ya faru a zuciyata na rashin yadda da kaddara
bakara sai yace law anna Allah ta'ala sai yake cewa da ni da Allah madaukakin sarki azaba ahlas samawatihi da zai azabtar da ahlin samai bakwai wa ahli ardihi da nakasai bakwai la kana gairu zalimin ba fa zalincin zai ba da zai ce samai da kasamman nan bakwai da mala'ikun da ke ciki duk yayu ta isa su ko ba zalunci ba kasan nan da tun daga ta daya har ta bakwai da abin da ke ciki da abin da ke samanta yace duk asa su ta ba fa zalunci yayi ba dawwa domin ka'idar zalunci kai tasarifi a kayan wani ha kai ne ka sha wahala sai ka samu kudinka da ko kai kwadugo kai kwangila kai kasuwa kai sai ka zo cikin jama'a ka dauko rafa ta 100 kana yayyagawa Alhaji Abdullahi ya dafa baki da wa za a yi rigima babu na ka shike nan na ka ne shi yasa ba za a yi rigima da kowa ba kawai sai dai waɗanda suka san abu ne mai amfani su ce wa ni lafiya amma ba wanda zai ce da kai ka taba masa kuɗi saboda naka ne amma kuɗin da ke aljihun wani ba wai ka sa hannu ka ɗauka ba ka je ka batar a'a ka ce da shi ma ya kamata a yi kaza to anan ka sai tai zafi na fata mu lura ya kamata a yi kaza na kuɗi to wannan kawai za ka faɗa sai anan ka tai zafi saboda me saboda yana kallon kudin sa ne a baki abin da ya ga dama yayi wanda bai ga dama ba a zira masa ido in mutun yana da wata rawar gani ya je ne nasa to ko wannan ita ce kaida to akan wannan kaidar shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala in ya kona duk wanda ya kona ba zalunci yayi ba tunda da zai halitta wannan abun wa ke maka masa ko da tunani wa ke maka wa Allah cewa ubangiji da ga zaka halitta kaza to ga shawara wa ke maka wa Allah da ita to tunda shi kadai yayin shawara sai yayin tunanin sai ya tsara ya sa karfin sa yayi to inda ya ga dama sai ya sa kayan sa ba ka ganin yaro zai fito bakin hanya yayi fitsari ya kwaba kasa yayi gida in wani ya taba ya za a yi ba lahira za a yi ba amma da yake nasa ne in ya gama in ya tashi sai sa kafa ya taki sai tafiyar sa to duk wannan ababen idan da za ka fahimce su sai ka fahimci wato dan adam da mallaka to a bar shi da kayan sa yawa in mutun ya mallaki abu to a daina masa interfere a zira masa ido yawa to sai wanne a sai wanne walau rahimahum wato da Allah tabaraka wa ta'ala ya jin kansu su waɗannan halittar lami lakana rahmatu da rahmarsa ta kasance iyahum gare su khairan lahum ita ta fa alkhairi a wajensu min a'malin fiye da ayyukansu an fahimci magana da nan misali abinda yake cewa da Allah zai dauki mutane ko halittarsa halitta daga cikin halittarsa ya sa su aljanna shin da aikin da suka yi wa Allah da aljanna wane fi yawa yawa kaga aikin nasu aikin da Allah ya yi na aljannan ya fi aikin nasu yawa musamman idan aka san yadda Allah yake sayan haja a lahira wata rana na yi wa na gaya wa halifa wani bayani da na ji daga wajen Shehu Ibrahim yace wani mutum ne cikin sahabban annabi ya rasu to sai wani karambani kullum ba a so in kana zaune da babba ka saba karambanin cewa kaza a'a ka rinka bari har sai an tambaye ka to sai wani karambanin cewa ai wannan mutum wala an ji dadi ana aljanna yace ai wannan ai ba dan aljanna bane dan wuta ne sai aka dafa kai yace an je wani yaki ya dauki wani abu to kuma idan aka je lahira sallah 70 za a kirga sai a ce anini ya gani ba fada sai ni ba sallah tayara
don sallah in taje lahira to arha take yace kai arha saba'in za alinsa ba a ce to anini ka san me yasa wato shi Allah shine mawadaci kuma shi kai ne mawadaci wannan anini din nan kaya ne na dan adam mabukaci saboda haka ka haka sai kadararsa da tsada shi ne ka taimake shi ita kuma sallah ba kowa akai ba sai Allah saboda haka kayan Allah ne in akai sallah an yi kayan Allah to saboda haka kai da kayan ka ba sai ka sare da kake so ba kuma musamman tun daga mabukaci to wannan shi ne eh to shi yasa wato kake ganin magabata babbar hikimar da suka yi da suka kauce wa duniya na fata mu lura wannan duka lakace-lakacen idan kana nesa ba zai taba ka ba amma in kana kusa to dole wannan lakace-lakacen ya taba ka inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana to wannan shine ankalin nasu to ai yanzu misalin tafalisin nan da za a yi a lahira wanda za a yi wasu Allah ya kiyaye mu akwai asarar da ta wuce wannan kaga babu na'am malam zalim wace za a kibe kuwa sallah ai a sallah in ba farilla ba ana maganar wata sallah nafila sallah ce na eh to na saba da zakiru ai sallah malam abdulkadir a lahira farilla ake magana yalla bai farilla ake magana an kaji ana magana sallah a lahira dama ita nafila alfaninta manzon Allah ya faɗa ya ce amfanin nafila idan kai farilla ka zamanto akwai matsala to sai ubangiji ya ce kai bawa na yayi sallah amma sallar nan akwai ta samu tana da gurguntaka ko tana da matsala guri kaza amma ku duba in yayi nafila ku iba ku gyara masa to anan ne amfanin nafila yake idan ba farilla ai babu maganar nafila to sai ne na'am Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walau an fakta da zaka ciyar da mithla walau an fakta mithla uhudin zaban fi sabilillahi da zaka ciyar da abu kamar dutsen uhudu zaban na zinariya yawa fi sabilillahi saboda Allah ma qabilahu Allah minka Allah ba zai karban maka shi ba hatta tu'mina bil qadar har sai ka ba da gaskiya da kaddara wata alama ka san cewa anna ma asabaka abinda ya same ka lamay kulli yukhti'aka ba zai kuskure maka ba wa anna ma akhta'aka abinda ya kuskure maka lamay kulli yusibaka ba zai same ka ba walau mutta ala ghairi hadha da zaka mutu ba akan wannan aqidar ba da zaka mutu ba akan wannan fahimtar ba la dakhaltan nar da sai ka shiga wuta kala yace summa ataitu abdullahi ibn mas'ud sai ni zo ne sai da abdullahi dan mas'ud nai da kawo masa irin wannan shakawar faqala mithla zalika irin wannan magana ita yi ta saman summa ataitu huzaifah al-yamani sanan sai yake huzaifah al-yamani faqala mithla zalika sai ta saman irin wannan magana summa ataitu zaid ibn sabit sanan sai zo ne sai zaid ibn sabit ba haddathani an mithla zalika fa haddathani annabi sallallahu alaihi wasallam mithla zalika ya kaya man yace manzon Allah haka ya faɗa abinda ake so ka yadda da kaddara abinda duk ya same ka ka dauka dama can haka abin Allah ya shirya zai same ka kuma gashi ya same ka abinda duk baka samu ba ka dauka dama ba raban ka bane kamar yadda bayani ya gabata kullun idan Allah ya sa mutun ya yadda da wannan to zai samu hutu kuma zai hutar amma idan baka yadda da wannan ba ba za ka huta ba ko ba za a huta da kai ba menene ba za ka huta ba za ka rinka tunanin cewa ai ko rashin kokarin ka ne ko kuma a'a wani ne da baya so shi yasa baka samu ba ko kuma a'a wani ne da bai tsaya maka ba shi yasa baka samu ba to daga nan ba za ka hutar ba shikenan sai ka rinka ganin laifinsa ai yayi ma kaza ai kaza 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 ai kaza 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 to saboda haka shi yasa ba da gaskiya da kaddara yake da amfani a wajen mumini ka huta ka hutar yawa ko ma menene
ture shi sunansa wahmi sunansa ba da gaske ba sunansa ba tabbas sunansa zato mara kyau sunansa mummunan zato sunansa rashin yadda da Allah kai tsaye amma in kai da Allah shikenan sai ka samu natsuwa ka huta ka huta to wannan shine amfanin kaddara kuma ko ka yadda ko kakka yadda abin haka yake yawa ko ka yadda ko kakka yadda abin haka yake eh shi kullun abinda dai ba a so kai tawakkuli ma'ana abinda bakin ka zai fada yake fada abinda idan ka zai yi zai gani yake gani inda kafar ka za ta je ta ki zuwa abinda kwalon ka za ta yi tunani ta ki tunani kace a ai na dogara da Allah ai komai a hannun Allah yake shine mai komai to wannan ba a yadda da wannan sunansa tawakkuli amma tawakkali duk komai ne in ka cike form kai komai ka mika kai signing ka mika sai ce to Allah kuma na dogara da kai to ko wannan shine عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله عز وجل خلق خلقه في ظلمة فألقى عليهم من نوره فمن أصابه من ذلك النور اهتدى ومن أخطأه ضل فذلك أقول فلذلك أقول جف القلم على علم الله تعالى رواه الترمذي ان كبو daga sayyidi abdullahi dan amru allah kana masa yadda yace laji manzo allah tsira da min sabbata gare shi ya kula yana cewa inna allah azza wa jalla hakika allah mai girma dauka khalaqa khalqahu ya halitta halittarsa fi zulmatin a cikin duhu fa alqa alaihim min nurihi sai ya wato jefa masu hasken sa fa man asabahu min zalika an-nuri ikada wanda wannan hasken ya same sai shirya wa man akhtahu wanda ya kuskure masa balla sai bata ba su fali zalika saboda wannan ne aqulu nake cewa da ku jaffal qalam wato alqalami ya riga ya bushe ala ilmi llahi absa ilmin Allah abinda ya rubuta ya shirya shi tirmidhi ne ya rawaito shi to anan rakami to kafar rakami anan abinda nake so mai la'akari da shi malam abdul qadir da yake cewa a khala inna allah azza wa jalla khalaqa khalqahu fi zulmatin na'am idan ba a manta ba a cikin bayani can kwanaki da nake mana lokacin da shoy ibrahim yake fassara mana allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az zujajatu ka annaha kawkabun durriyyu yuqadu min shajaratin mubaraka زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسس نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء فأيضا بأمن تابلاي من بيان يدشيه يربا حسكي كله كلتا شيني حسكا الله كيدا الله يشاء الله نور السماوات ولا دأ أبنك يغني سميدك يزيد إنك to hasken Allah ne ya rike shi yasa ake ganin su ba da duk abin da hasken Allah bai zo masa ba to wannan abin sunansa babu to babu kuwa ba wanda ya san babu sai Allah saboda haka duk abin da ba a gani wato sunansa babu ina fata magana ta fito fili amma abin da hasken Allah ya rike sai zaman to ya fito kamar misali yanzu wannan misali ne na duhu shine yasa anan abinda yasa na dawo mana da wannan maganar saboda mu yi linkin din wancan fahimtar da wannan hadisin yawa mu haɗa wancan fahimtar da wannan hadisin mu ga cewa abu dai ne cewa inna allaha azza wa jalla khalaqa khalqahu fi zulmati ina fata mu lura khalaqa khalqahu fi zulmatin Allah ya halicci halittar sa a cikin duhu yanzu misali a masallacin nan ya zama yana cike makare da mutane ko masallacin nan yana cike makare da wasu abubuwa da daddare gurin babu haske ko kadan dan Allah kai in ka zo me za ka gani ba za ka komai ba
to kaga ashe amma da an kunna fitila fa duk abin da kinan sai ka ganshi to wannan shine nurul lahi wato duk abin da halkan Allah bai zo masa ba to sunan sa babu to the same wato a fi nafsil waqti jiya nake mana magana akan akwai gaba ta tsoka akwai gaba ta hakika to wannan gaba ta hakika idan hasken Allah bai zo mata ba to sunan ta babu saboda ni tana cikin duhu ne tunda hasken Allah bai zo mata ba shine Allah tabaraka wataala yake cewa lahum qulubun la yafquna biha wa lahum azanun la yasma'una biha har yake karshe yake cewa innahum illa kal an'am bal hum adallu sabila yace da su da awaki dabbobi sai suke kafire saboda me ga kunne ba kunne ba ga ido ba ido ba ga zuciya ba zuciya ba saboda me saboda hasken Allah bai zo mata ba ta yadda za ta zama to a cikin layin samu ba ga ba da daga nan abla yau to a gida ma ga wajen sana to ina fata ai ya hadu ko saboda nikan so a samu irin wannan domin ni idan na show Ibrahim ya faɗi magana to ba na taraddidi wajen yadda da ita da isar da ita yawa ayo ai mallam Abubakar gara in faɗi ni ko zan ce akan kowa haka yau jaba to ni dai wala bukatun idan na show ya faɗi magana to sunan ta karbabba yaddada nagartacciya ba na shakkun isar da ita a ko ina ko Allah ya sa in dace da nassin ko ma Allah bai sa na dace da nassin ba na san akwai shi wallahi ina karatun sira idan naji abin da Shehu ya faɗa naga wani mai littafi abin da ya faɗa zan ce ina ba na kaba ka tarar Shehu Ibrahim ba haka ya faɗa ba wallahi tallahi kai na san Shehu Ibrahim ya fi shi sanin manzon Allah ko wai ya fi shi karanta sirar manzon Allah domin idan kana sauraron maulidin Shehu Ibrahim kai ka ce a gaban sa aka haifi manzon Allah tiryan za a rinka yi maka bayanin abubuwa to yaushe wani kuma zai kawo maka wani kaulani ka saurare shi ai sai ka ce shine bai gane ba ya yi magana sosai wannan ni shine fahimtata kuma wannan ya ce matafiyata game da Shehu Ibrahim to ya yi cewa abubakar to sai wanne to kaga dai yanzu wannan magana kaga da ya faɗe ta to kaga gashi yanzu wannan hadisi ya zo ya fitar da ita amma abin da ke amfanin ka jidin ka sanin to da ka zo irin nan sai ka ce gata kaga sai ta fito fili la yanbaghi tanazu'u fil qadar wannan nukta tana bayani cewa aha mai suna ji ba kace mutse la yanbaghi tanazu'u fil qadar wato bai kamata ba ai jayayya akan sha'anin kaddara fa innahu malam kazi ya ce rakami تو عشان كي نبيني أخي نبيني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نتنازع في القدر فغضب حتى احمر وجهه حتى كأنما فقع في وجنتيه الرمان فقال أبهذا أمرتم أم بهذا أرسلت إليكم إنما هلك من كان قبلكم حين تنازعوا في هذا الأمر عزمت عليكم ألا تنازعوا فيه أن تقول سيدي أبو هريرة الله كان مسيدا يتي خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وطلع أنا مزال الله سنادا من سبت قريش يابتو وجمو ونحن مونا تنازع في القدر منا تجايي أكي شعن القدر فقضبا مزال الله سي فشي واتو معنا وإن سناتي ai abu duk komai ranki ne ranzani ayo ya za a ce ranki ne ranzani to in haka dai dan mai mutane suke sallah a bar sallah mana tun da ranki ne ranzani to ana wannan jayayya to sai manzo Allah ya fito fadda zai ba sai bayyana fushinsa hatta ihmarra wajhu har fuskar sa ta yi ja wato ma'ana idan suka yi ja saboda fushinsa da yayi hatta ka annama fuqi'a fi wajnatayhi rumman kai ka ce rumman ne aka kwalkwalo ma'ana idan sa ne ya fito ya faɗo a kundukukinsa yadda idanuwan manzon Allah wato suka furfuto na nuna fushinsa faƙar sai ce abi haza umirtum
an bi haza usultu shin wai ku da kuke wannan jayayya haka nace da ku ku rinka jayayya akan wannan lamari an bi haza usultu ko kuma abin da yasa aka aiko ni kenan innama ahlakan man kana qablakum to bala an gaya muku wa'inda suka gabace ku kadai sun halaka ne hina tazau yayin da suke jayayya fi hadal amr a cikin wannan lamarin da kaddara azamtu alaikum ina hada ku da Allah azamtu alaikum ina hada ku da Allah Allah tazau fi kar ku saki jayayya akan sha'anin kaddara an jabir radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala la yu'minu 'abdun hatta yu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi wa hatta ya'lama ان ما اصابه لم يكن ليخطئ ما اخطا وما اخطاه لم يكن ليصيب ان كربو daga sayyidi jabir Allah ya kara masa yadda yace maza Allah tsina da min sabbata gare shi yace la yu'minu ahad abdun wal bawa baya zama mu'mini hatta yu'mina bil qadar har sai ya ba da gaskiya da kaddara khairihi abu mai dadi ya san daga Allah yake wa sharrihi da abu mara dadi ya san cewa daga Allah yake wa hatta ya alama har sai ya san cewa annama asabahu duk abin da ya same shi lam yakul liyukhdi'ahu wallahi ba zai kauce masa ba wa annama akhtahu abin da kuma ya kauce masa bai same shi ba lam yakul liyusibahu dama duk cin da za a yi ba zai same shi ba to kaga in aka yi wannan sai a samu hutun rai yawa عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ستة لعنتهم لعنهم الله وكل نبي كان الزائد في كتاب الله والمكذب بقدر الله والمتسلط في الجبروت ليعز بذلك من أذل الله ويذل من أعز الله والمستحل لحرم الله والمستحل من عترة ما حرم الله والتارك لسنة رواه الترمذي والحاكم بسند صحيح نعم رقمين هذا لو أن شافوا القوة تو yake cewa mun zo shi ko yake cewa fal maqsumu lil shakhs abinda aka raba wa mutum la budda an yasila ilayhi lalle ne ka sani sai ya sadu da kai in dai Allah ya shirya maka wani rabo to babu wata makawa wallahi sai ya sadu da kai to wa ma lam yakun lahu abinda bai kasance nasa ba la yumkin an yasila ilayhi ba za ta taba yuwa ya sadu da wato da shi ba kama kila kamar yadda ake cewa law harabal insan min rizqihi da mutun zai guje wa arzikin sa la adrakahu rizquhu da arzikin sa yaji ya same shi kama yudrikuhul maut kamar yadda mutuwa duk inda ya guje mata za ta je ta same shi to anan Shehu Ibrahim yana da wata magana amma ba sabawa wannan magana tai ba Shehu Ibrahim abinda yake cewa ar-rizqani rizqun ya'tika wa rizqun ta'ti ilayhi kaga duk magana tai ce Shehu Ibrahim yake cewa arziki kala biyu ne wani arzikin zowa zai kana gida ya same ka wani arzikin kuma kai zaka je ka same shi kaga dai arzikin ka ne yawa amma wannan tana magana ne akan cewa mutun ya samu nasuwa koda a ce wannan abu arzikin sa ne ya gudu ya bar shi kako dan adam ba zai wannan ba sai dai abinda dan adam zai iya abin nan ya nema ya rasa yayi muhawala ya kasa samu to shine ake baka misalin kanasu dan ka nema baka samu ba in dai na kan ne to wallahi zai zo ya same ka yawa balantana ma ka ganshi ka gudu to amma ka ganshi ka gudun shikenan shi zai je ya same ka aka bada misali da mutuwa kaga ita mutuwan mutum idan mutum zai ce shi zai guje wa mutuwa to ai mutuwa za ta je ta same shi wai ana bada wani misali wani mutum ne da ya tashi da safe sai ya sa ƙasa sai duba sai ya ga cewa a yau in ya fita maciji sai ya sare shi shikenan sai ya dauko bargo
sai ya hauka gado ya lullube ba fita ana nan ina ya Allah babu ya Allah can da yamma sai wani abokinsa wanda suka dade basu sadu ba sai ya dawo daga unguwa da kalfashi da komai ina wane ci ai yana ciki mun Allah wane yana jin sai zumbur ya tashi sai fito mun Allah yau shi kazo yanzu nazo wallahi ai kuma shike nan sai ya fito ne ya shiga ruruma ta murnar dawowar aboki wallahi dawowa ta ke na ina zuwa da ce kana ina gani na lafiya gari lafiya alhamdulillah ya kaza ya kaza kaga da Allah abinda zamu so yake ka zo da Allah rakanin nan zan je in dubo ta gona ta saboda gobe akwai wata magana da zamu yi akai idan ya manta ai ko suka fito da suka fito yana tsallaka wata hanya sai wani kwamarci yana ge kawai sai ya kai masa sara ya za ka yi da Allah ai Allah abinda za ka yi masa ka sallama inda a lokacin da ya duba gan sai ce to Ubangiji ka kare ni dan Allah Ubangiji kare ni to da shikenan sai fitowarsa amma tunda yake ba zai fito ba Ubangiji ce to ba za ka tsire mana ba kuma Allah yana da wani abu idan Allah yana son yayi abu to wayanka sai an soma cire wayan ba daga baya aka sa maka shi ba idan hankali ne ba daga baya aka sa maka shi ba to sai a cire shi kawai sai ka zama free mota ce ba biriki in ta da kigaru a duba a danna to haka Allah yake to idan misalin abin da yake so ya faru ya faru sai ya dawo ma da hankali sai ka cika kai da nayi kaza da kaza bai faru ba ina so ake ji kai to kayan an dawo maka da hankalin ka duba ya kamata mu rinka yi kiran me a ni ba in ji ne ba ni ba in ji ne ba yawwa ni ba in ji ne ba amma dai wata kissa ce ta faru na bada ita ba la bakar ko kuma a mahallin ta yawwa ba magana muke akan duba ba yawwa yawwa an fa'idan kissa ce ta zo a mahallin ta a kawo ta ta dada fito da karatu to shi kenan to sai wanne a an karɓo daga sai da shi Allah ya ƙara mata yadda ta ce maza Allah suna da mu tabbata gare shi ya ce wawaw na shi afa aha law haraba al-insanu min rizqihi la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu al-maut wa ma ahsana ma qila mamakin kyan ma qila abinda aka ce la ta'jalanna fa laysa ar-rizqu bil 'ajali ar-rizqu fil lawh maktubun ma'a al-ajali falaw sabarna lakana ar-rizqu yatlubuna lakinnahu khuliqa al-insanu min 'ajali yace la ta'jalanna kada ka rinka gaugawa falaysa ar-rizqu bil 'ajali arziki ba da gaggawa ake samun sa ba Bahaushe ma yana cewa zafin nema baya kawo samu arziki shi arziki wato maktubun fil law an rubuta a lawhul mahfuz kowa arzikin sa yana nan ma al'ajinta da ransa ma'ana yadda ka san ajalin ka yake tabbas to haka arzikin ka yake tabbas falau subarna da za a ce mu tsara mu bi a hankali wajen neman arziki lakana rizqu ya tulubna da shi arzikin ne zai rinka wai ina wani ne da Allah baka ga wani ba shi a ban gaji wallahi ni shi nake nema arzikin ne fa yake tambayar ka lakinnahu khuliqa al-insanu min ajli dan adam an halice shi da gaggawa to wannan shi yasa kaga galiban masu hali ba sa san mutumin da yake damun su da wuce ta fata mu lura amma da za ka dauke kai ba ka roƙon su za su rinka neman ka da abun amma wanda yake zuwa ya manne kullun yayi wannan magana ta safi yayi ta yamma to baya fa gaban su baya gaban su yawa saboda menene saboda su abinda za su bayar ai za su bayar ne to dan me ya zuwa da ne su abinda za su bayar wanda ba za su bayar ba
ko kana wato dan gida din su ba su baka ba. To kaga wannan idan mutum din ya san wannan ba zai ga laifin su ba. Saboda ni saboda arzikin ma da zai fito wanda baka san da inda yake ba. Wanda yake hannun Allah ko ai baka san a ina yake ba. To in ka hakura zai zo maka. Ille dai kawai idan ba a hada ai addu'a ba. Bala Abubakar. Yawwa Allah arzikin nan nawa idan a saman bako yake dan Allah a sauko da shi. Ina kasam ina kasa ina duniya. A guri kaza nake Allah ka san inda yake. In a saman bako yake to Allah a sauko da shi. In a sama ta shidda ne, in a sama ta daya ne, in yana tsakanin sama da kasa ne to Ubangiji a sauko da shi ina jiran sa. Idan kasan bako yake Allah a turo shi ina nan. In makudan rana yake Ubangiji ina nan. In mafadan rana yake Ubangiji a turo shi ina nan. In kudancin duniya yake, in arewacin duniya yake to ni dai ina nan. To wannan ba hala wannan addu'ar ba. Eh duk yadda za ka yi magiya a kaso kayyasa ku haɗu to wannan ba da ke ka yi. Amma a ebo arzikin wani ba za a yi a basu ba. Allah ba zai ebo arzikin wani ya ba wani ba. Malam Abubakar, akwai wani abin da wasu ke wani wannan yan magana da take dan zagaya almajirai. Kuma da yawa ku sun tayi ƙarfi a wajensu. Wai idan kana kusa da babban malami, wai in ka kwana kana yala ɗikunka, wai sai ya kwace. Wai in ka an kawo abin wai shi kenan sai shi za a ba. Eh? Baji ba? Korami? Ororami? To ba da wa bakar sai ko kai bayanin sai. Inda ni ba san sunansa ba. To akwai shi ne? A'a yu'ai in dai arziki ne na mutum wani ba zai Allah ba zai dauki arzikin wani ya ba wani ba. Ni abinda nake dauka wahami ne yake daukar almajirai. Shi malamin haka ya zo ba arziki, shi almajirin haka ya zo ba arziki, kowa da arzikinsa. Amma wahami zai iya sa shi kenan ka kwana kana wuri da shi malamin ka san wurin da ya fara da shi. Idan ka zo ka sabe shi kana nan ana nan wanda ya shigo sai wani ya zo da wani kulli. To kaga sai ka rinka sannan da mari wani na fara ina wuri da an kai wa malam. Ai shi yasa zama da kusa da malamai din nan yake da wahala. Duk wurin da zaka yi su za su sanye. To ni wannan malam muka ni a wajena wallahi wahami ne. Wahami ne in ma akwai nakalin da ake na wannan roramin to ni a wajena wahami ne. Arzikin kowa daban yake. Kwanaki muka yi tafiya da malam nan kalli shi ke nan da kalli muna zuwa wani guri zan sha mai kawai sai wani ya ce ai ina su malam ai sai a cika motar wajen 6,000 aka cika motar. Kuma da muka ja gaba sai muka je wajen wani da shi ga zuwa idan aka mutu yanci a mutu guri ka zai to malam to a sauka lafiya sai kawo wani abu ya bayar. Shige ta ko ba gidan su Ali ba yace ba zan saki tafiya da kai ba. Wai diya da dibu da ta ce kaje ka kwaji. Da ba la bakar yawa. Na'am. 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 Yabba to magana ta na yi da kai na yi da kai. To amma mu a nan ai muna magana ne ta usulu, muna magana ta usulu asalin abubuwa yadda Allah ya yi su. Ka gani ya kamata duk ire-iren waɗannan mu kakkaɓe su tunda kura ce. Misali dan misalin kamar yin misalin da Malam Abubakar ya ba wannan babban dan kasuwa ne ya siyo kaya Holland, ya siyo China, ya siyo America, ya siyo da yasa. Kai kuma kayan ka kila yan China ne kawai zai hana kai arziki, zai hana ka samu mai saye. Ka gani can za a yi amma kuma ai ba za ka rasa rabon ka ba. Iya kan rabon ka shine naka, shi kuma nasu shine nasa. Ni abin da nake so mu yadda da cewa rabon mutum ba zai wuce shi ba. Kuma Allah ba zai yi mistake ya ɗauki arzikin wani ya ba wani ba.
ni wannan shine abin da ke fahimta ta ya ko to to ke dan to to ya kamata irin malam su rika gyara fahimtar su to kagani rabon kwado bai hawa sama ko ya huya su tunda kwado bai yi hawa to jama'a anan zamu dakata insha Allah sai kuma gobe dan Allah ya kai mu da fatan Allah ubangiji ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji a cikin wannan karatu mai albarka kuma gidan radio na jihar Kano da yake dauke da wannan karatu da duk wanda suka taimaka wajen wannan karatu ya iso a wajenku Allah ya saka wa kowa da alkhairi kuma wannan ibada da muke ciki Allah ya karba mana ita Allah ya shirya mana ƴaƴanmu Allah ya kintsa mana su Allah ya bayar da su farki madaidaici kasan mu Najeriya Allah ya zaunar da mu lafiya Kano Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya abubuwan da suke damu mu wannan kasa Allah ya mana magani su da yadda yake so da abin da yake so Allah ubangiji ya karbi ibadan mu da addu'an mu da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.